maka buri na yanzu irin waɗanda nake da na da ina yaro in fi karfin abincin cina in fi karfin gurin zama na fi karfin waɗannan su ko da kana faɗa min cewa maybe ina da buri a waka ba lalle bane in kai in mutu haka Allah ya kaddara. Ni ba cewa ne ka kai ko kar ka kai ka mutum ba. Haka Allah ya kaddara. Abinda nake so shine kawai ina so ka gaya min menene burin ka a wakar. Okay zan gaya maka zan ansa maka. Bari an sa wannan tambaya. I promise to be short. Buri na akan waka na farko ina roƙon Allah ya sa ko ni ko wani ko alijita ko bahaushe dai mai waka da Hausa ina son Allah ya kawo mana lokacin da zai yi girma irin na Wizkid, Davido, Burna Boy, Chris Brown, saboda wannan girman da zai yi ya fi duk tarin malaman da suke arewacin Najeriya a gurin hidima ma ɗan ƙasa ba a gurin hidima ta koyar da ka yadda zaka bi Allah ba. Ka san hidima ta koyar da kai da zaka bi Allah, hidima ta koyar da kai da zaka bi Allah malami zai maka saboda shi yake da sani. Amma yau idan Wizkid ya yi magana akan Najeriya, malaman da suke kaf Najeriya su tattaru su yi magana sai an saurare shi kafin a saurare su. A ina? A ko ina a duniya. A Saudi Arabia. A Saudi Arabia in Wizkid ya yi magana za a ce an saurare shi akan malaman da suke duniya. 1 million masu. Wannan labarin da ka faɗa ba wanda ya yarda. To bari in gaya maka mana sai in baka hujja. Sai in baka. Yau din nan Wizkid ya rubuta leta ya ce yana son ya ga sarkin Saudi Arabia. Malaman da duk suke cikin Najeriya su rubuta leta suke suna son su ga sarkin Najeriya, sarkin Saudiya. Sai ya ji ya gan shi ya dawo kila ma ya fara shiga wasu gogen kafin a ba su bisa. Baka san malaman Najeriya ya zaka ce ban san su bane. So ina zuwa Mahmud. Ina ga maka magana ta gaskiya. Yanzu typical example ba na aka yi NSAS ba. Ta kai ta kawo a nan arewacin Najeriya saboda reni da cin mutunci da ake dan arewacin Najeriya wanda babu ta inda zamu iya samu inda zamu kare wannan haƙƙin namu sai ta dalilin waka ko kuma entertainment in general waka, film, boxing, entertainment. Dan an rena mana hankali masarauta aka samu ta Sabon Birni. Kana da labarin masarautar Sabon Birni ta fi masarautar Sokoto dadewa? Masarautar Sabon Birni ita ce masarautar Bawa Jangwarzo. Aka samu sarkin da yake gurin aka kashe shi aka zauna lafiya abin bai mai making headlines ba. Yanzu ka je ka samu dogarin da yake wa Botama Oba of Ife ka gwada cewa za ka kashe shi in za a zauna lafiya. Abin da nake so in gaya maka shine ta kai ta kawo rayuwar mu ta dawo ba ta da a kashe ka ba sai mutum goma su mutu kafin kare ya mutu a yanzu a wannan lokacin da muke ciki. No issue ne na daban saboda ba mu da voice. Wakan nan da kake tattauna. Ya. Shi ma issue ne na waka? Ya. Da muna da irin Wizkid, Burna Boy da Davido na rantsi da wanda ya halicce ni. Saboda suna da darajar ne. Ba su da shi. Baka wani. Ni ina so. A gurin ka ba su da shi. Ni na san cewa a gurin mutane suna da shi. Saboda yanzu idan tsaya mana waye ne babban malami a garin nan? Ba mu sani ba gaskiya. Waye ne babban malami a garin nan? Kai ne mu ne yan Kano ni ba dan Kano bane a Sokoto ne Kano nake magana. Wane ne babban malami a Sokoto? A Kano waye babban malami? A Sokoto muke tambaya. Ko an samu mana mu ba mu sani ba. Daurawa ko? To Daurawa yanzu ya ce zai yi wa'azi, da bidiyo ya ce zai yi show. Ina sai ina maka muhimmancin su da kake cewa ba su da shi. Ina zuwa mana. Daurawa ya ce zai yi wa'azi a cikin garin Kano. Da bidiyo ya ce zai yi show. Na rantse da wanda ya halicce ni a ba su disam capacity idan ya sa ticket a naira 100,000 sai ya kare na Davido sai ya kare kafin na Daurawa su zo kyauta. Ka san Davido ya je Yola ba wanda ya fito? A'a kai dai kace bai je ba mun ga ka san me yake ɗayan baka wani misali dan Allah na fara ka dan ban faɗa. Voice ne ni ba na rena arewa bane. Ali na bari MTN ɗayan ba shi da labari. Na an tambaye ka sura tambaye. MTN ta yi wani abu MTN at